daɗe kina neman abin da zai rage miki tumbin nan kin rasa, wannan bidiyon naki ne. Ke ce an yi ta ce miki yau ci wannan, gobe sha wannan, jibi karki ci wannan, gata ki wannan yanayin motsa jiki. Kin yi kaf gabaki ɗaya amma a banza teɓa tana nan zama daram wai inna wura ta ga dambu. To a yau zan gaya miki abu ɗaya ingantacce da zai taimaka miki wajen rage wannan tumbin. Kin shirya? Ki rage adadin sinadarin ƙara kuzarin da kike ci a kullum. Abin ba tsafi bane. Shi jikin mu fa ba wai a rarrabe yake ba da zaki ware bangare ɗaya kice nan kina so ki rage mishi kiba, nan kina son ki ƙara mishi kiba. Idan zamu ƙara kiba gabaki ɗaya jiki muke yi. Idan kuma zamu rage kiba shi ma gabaki ɗaya jiki muke yi. Idan dai ba wai zuwa kika aka miki tiyatar nan tamu ta zamani ba da za a kwashi kibar wani guri da ba kya son ta sai a sa miki a inda kike son ya dan cicciko. Ki ayyano jikinki kamar a ce bokiti ne cike da ruwa. In kika zo kika samu kofi kika ci zaki kamfato ruwan nan, kisan ta ina kika kamfato shi? Babu yanda za a yi ce wai ai na can ƙasa zaki kamfato ko na gefe nan zaki kamfato ko na can sama zaki kamfato. In kika kamfaci ruwan nan fa kin kamfaci ruwa ne daga jikin bokitin gabaki daya. Haka jiki shi ma yake. Idan ana son a rage kiba na wani bangare ɗaya na jiki ko tumbi ko mazaune ko hannayen mu nan sama, to dole sai an bi hanyar da za a rage kiba ta gabaki ɗaya jiki, wanda abin da yafi muhimmanci shine a rage yawan sinadarin ƙara kuzari da ake ci a kullum. Tabbas motsa jiki yana taimakawa wajen ƙona calories, ma'ana sinadarin da yake ƙara kuzari. Amma calories ɗin da zaki ƙona, misali kamar in kin yi awa 1.5 kina motsa jiki a rana, zaki iya cin su a cikin minti 3 kacal. Shi yasa abin da yafi sauki wajen rage nauyi shine a rage yawan adadin abin da ake ci ko yawan calories ɗin da ake ci kullum. Don haka duk wani wanda zai baki wani shayi ko wani abin sha ko wani abinci ko wani yanayin motsa jiki wanda za a ce zai rage miki tumbi kawai ko zai rage miki kibar hannaye kawai, ya so ya ci kuɗin ki ne kawai.